Assalamu alaikum jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina roƙon ku daure ku biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance tsakanin sojoji da 'yan bindiga, yadda 'yan bindiga suke azabtar da sojoji da mutanen gari wanda ba su ji ba su gani ba, inda suke kwashe musu dukiyoyinsu, suke kakkashe musu 'ya'yansu, suke aure matayensu. Masu sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko na tasha ta mai albarka, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da yin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke yi a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, 'yan bindigan dai inda suka kama wasu sojoji suka harbo su daga saman jirgi, inda sojojin suka zo wucewa suka harbo su daga saman jirgi suka faɗo, suka dinga kashe sojojin nan, suka dinga yi masu kisa, mummunan kisa na rashin imani. Masu saurare, muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo namu. Idan wannan bidiyo namu ya burge ku, ku daure ku mai like a wannan bidiyo. Masu saurare, muna so mu ji ta bakin ku a takan ra'ayinku kenan game da bidiyon da muke kawo muku. Ku daure ku dinga yi mana comment a wannan bidiyoyinmu. Ta haka ne nan za ku dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da ayyukan wanda muke kawo muku game da bidiyoyinmu. Kun ga daure ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana comment domin jin ra'ayinku, domin ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai a game da ayyukanmu. Masu saurare, dama an ce laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu kawo wannan ƙarshen bidiyo. Sai anjima.